akwai question mark. Mun faɗa cewa hadisin inna abi wa abaka finnar ba za mu ƙaryata shi ba, amma yana da tawili. Me tawilinsa? Larabci ba ƙarya ba ne, karantar larabci ba ƙarya ba ne. Me tawilinsa? Yanzu a larabci kaga akwai walidu, akwai abu. Lala ka tambi duk mai giggiwa, mai gilu-gilu ɗin kai, ka ce tantance maka tsakanin walidu da abu. A larabci duk inda ka ji an ce walidu, mahaifin da ya haife ka da shi ɗin shi ne walidu. Amma duk inda ka ji an ce abu, to yana da tawili. Zai iya ɗaukan ƙanin uba, zai iya ɗaukan ƙanin mahaifinka, zai iya ɗaukan abokin mahaifinka, zai iya ɗaukan yayan mahaifinka, zai iya ɗaukan mahaifinka ɗin, zai iya ɗaukan kakama. Mataki 5 ne abu yake ɗauka. To ka ɗauki hadisin da ya ce inna abi wa abaka, cewa inna walidi ko inna abi. Duk lafazin gaba ɗaya cewa yake inna abi. To shi kuma abi yana ɗaukan kanin uba, yana ɗaukan yayan uba, yana ɗaukan uba, yana ɗaukan aminin uba, yana ɗaukan kaka, yana ɗaukan kaga dattijo ma a hanya kawai. Ba ku taɓa haɗuwa ba sai ranar, ba ka taɓa ganin shi ba sai ranar, shi ma abu ne a larabci. To da hadisin ya zo sai ce abu, kaga akwai magana a kalmar. Sai muka ce to bari mu koma Qur'ani. Da muka je Qur'ani sai muka ga akwai suratul Masad. Suratul Masad din nan sai ta ce mana tabbat yada abi lahab. Shi Abu Lahabin yayan mahaifin Annabi ne. Abu Lahabin da nassin Qur'ani, nassi sarihi yace tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran. Wancan hadisin da yace inna abi wa abaka finnar, na rantse da tsarkin mulkin Allah kai ƙwaron ƙwasa tannatsa, billahi allazi la ilaha illa huwa Abu Lahabin ne ba Abdullahi ba. Tabbat yada abi lahabin, inna abi lahabin ake nufi, wa abaka finnar sayasla naran. Serious. Magana ta ƙare. Amma mahaifin Annabi Abdullahi a cikin kitabu Shifa a kashi 100 na sahabbai 92 da 3 ma sun tafi akan Annabi ne. Kashi 9 ko kashi 8 shine suka tafi akan